To, assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, ya kuke a yau da fatan an wuni lafiya. To, na gaishe da kowa da kowa. To, jama'a masu sauraro na, idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha mai albarka, sai ku shiga cikin YouTube naku, YouTube channel kamar haka. Ka zo nan wajen sign inda aka rubuta searching nan saman nan, sai ka danna shi. Sai ka zo ka rubuta Izge, da yake gashi mu already muna using na channel abunan sunan gashi ya fito Izge 1. Za ka danna Izge 1 TV. Da zaran ka shigo zai nuna maka wannan fuskar, sai ka danna mana alamar subscribe. Nan wajen za ka ga jan alama, sai ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawa ta yadda zai baka daman, ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. To, a taƙaice dai bari in koma akan abin da ya kawo ni. Jama'a masu tambayan zakin zakuna kashi na biyu, ƙarshen zakin zakuna. Gashi nan da zaran ka shigo za ka danna nan. In ka shigo cikin YouTube channel za ka je zuwa kan fim ɗin gashi nan Indiya Hausa zakin zakuna. Za ka danna a kai. Da zaran ka danna a kai, in ya fara buɗewa za ka zo nan ƙasan description ɗin nan wajen. In ka danna nan a haka, gashi nan ka gani ga link ɗin nan Indiya Hausa zakin zakuna 2, ga link ɗin nan wannan. Da zaran ka danna kan link ɗin nan zai kai ka direct zuwa wajen kan bidiyon. Bari ku gani gashi yana loading. Yana searching. Gashi nan zai kawo ka direct zuwa kan bidiyon. Idan kana buƙatan gani sai ka danna nan kan play. Idan kana so kuma ka sauke zuwa kan wayarka sai ka danna nan alaman downloading za ka danna. In ka danna shi zai sauka zuwa kan wayarka. Idan kuma kana son gani haka direct sai ka danna nan kamar haka. Gashi yana loading. Za ku gani zai ci gaba a daidai inda na kashi na ɗaya ya tsaya. Yana loading, matsalar network. Da zaran ya buɗe za ku gani a daidai inda ya yi abun nan kashi na ɗaya ya tsaya. A daidai nan. Matsalar network. Network ɗin yana damu, amma da zaran ya ɗaura, da zaran ya yi searching ya buɗe nan wajen. Yana buɗewa za ku kalla fim ɗin. Daidai inda kashi na ɗaya ya tsaya a nan za ku ga kashi na biyun ma. Daga nan idan kana buƙatar saukarwa zuwa kan wayarka sai ka danna nan. Idan kuma kana so ka yi abun nan nasa ka kalla sai ka danna kan nan. To jama'a mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka Izge 1 TV. Ku kasance tare da mu ko da yaushe idan muka samu fina-finai masu daɗi fassarar algaita in Allah ya yarda za mu na ɗaura muku shi kamar yadda muka ɗaura muku wannan kashi na biyu. Mun gode. Bari mu koma zuwa cikin YouTube channel. Mun gode masu sauraro.